Makasan tafi sai kenan. To assalamu alaikum ɗan uwana masu koyo, ga nage kashi na 10 ma'ana reduplication part 10 mun zo muku da shi. Kalan mu ta farko anan ma da jigarifokery. Jigarifokery. Me jigarifokery ke nufi shine kaman to trick someone ko kuma one dishonest behavior. Shine ake ce mene jigarifokery. Misali, the deal involved some jigarifokery. Wannan kenan. Sai kama ta bi ma da bubus. Shi ma wannan misali na mene na reduplication. Bubus. Me bubus sune mistakes. Misali, he made a lot of bubus in his assignment. Sai kama ta gama da pupu. Me pupu shine kamar da abu kamar ya zama bai da muhimmanci. Sai ce, please don't poo my idea. Ma'ana ka dauka kare na mun ra'ayin da na kawo ka dauke shi bai da muhimmanci. Sai kalma ta gama da goody. Waye goody shine behaving well. He is a goody. Misali, kana iya cewa haka. Kalma ta ƙarshe maka ita ce fiddle paddle. Me fiddle paddle shine wani foolish talk. Sai ce stop this fiddle paddle and be serious. Stop this fiddle paddle and be serious. Kaga ka daina wannan magana banzan ka yi abin da ya kamata ko kai da gaske. Wannan sune nage kashi na 10 mu haɗa a nage na gaba na gode.